Ok, so yan baiwa game da abin da ya shafi Wcoin, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Na yi bidiyo dalla-dalla yanda za ka je ka yi creating wallet daga Trust Wallet, ka kwafo wallet address ɗin ka je ka yi connecting na Wcoin ɗinka. Ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, sannan kuma wanda ya kalla ya gani please ka yi ma sauran mutane sharing don kowa ya amfana. Idan wannan ne farkon bidiyo na da ka fara kallo, ka yi following page na. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka yi subscribing channel ɗina saboda samun update na abin da ya shafi mining da kuma cryptocurrency. Naku a koda yaushe Mr. Complete. Watch the video. Okay, so yanda za ka yi shine bayan ka buɗe Trust Wallet ɗinka sai ka zo nan inda ka ga wallet ɗin nan sai ka taɓa wannan wallet ɗin. Muna gani ko already ni na riga da na yi creating nawa ga ta nan a sama Trust Wallet. Wannan bidiyon na yi ne don ku wanda ba su yi ba ku ga yanda za ku yi. So after ka shigo then sai ka taɓa wannan plus ɗin alaman za ka yi adding kenan, you want to create a new wallet. Muna gani ko muna gani sai ka ce create a new wallet. Muna gani sai ka taba create a new wallet. Muna gani ko then daga nan gurin sai ka taba wannan create secret press sai ka taba create. Muna gani ko sai ka taba create. Daga nan sai kai backup manually ko kuma in iCloud ne kai saving iCloud, in kuma Android ne ka tabbatar kai saving wannan keys din da za su baka. Then kana gamawa bayan kai successful creation, idan wallet ɗin ka ya fito zai zo kamar haka yanda kuka ga wannan gashi nan an sa Trust Wallet Press. Muna gani ko so abinda za ka yi kawai sai ka zo nan sai kai searching haka, sai kai searching sai ka sa ton. Muna gani ko sai ka taba ton gashi nan zaka ga ya fito. To kana taba ton sai ka taba wannan receipt din, receipt sai ka taba receipt. Muna gani sai kai copy. So yanzu daga nan ne sai ka dauke shi sai ka koma cikin Telegram ɗinka. Okay, so bayan ka kwafo Trust Wallet address ɗinka, idan ka zo under tags sai ka ce connect Trust Wallet. So kana taba connect Trust Wallet inda suka sa Trust Wallet address na ton wanda ka kwafo kenan. Then sai kai pasting din shi kamar yadda kuke gani ko. So then what next? Abinda za ka yi ka gama sai ka ce connect wallet. Muna gani ko sai ka taba connect wallet. So kana taba connect wallet zai sama connection successful ko kuma ya ma alaman good. So yanzu akwai issue na network ne, amma the same procedure yanda kuka gana yi haka za ku yi. Akwai network failure da muka samu. So bayan ka pasting wannan abin kamar yadda nuna muku, to sai kawai ka zo ka ce connect wallet, kawai zaka ga yayi connecting a haka. So nan akwai sauran wasu tasks guda 5 na riga da na completing nawa. Kana gama su duka zaka ga ya koma kamar haka yanda kuke gani a nan gurin. So kuma mutane sharing dan kowa ya amfana. Nagode. Naku a koda yaushe Mr. Complete.